Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yau kuma muna ɗauke da sababbin waƙoƙin jaruman namu wanda muka kawo muku su yanzu in kuna tare da mu za ku ji su. Insha Allah yanzu ne za mu saka muku. Lamba, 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 lamba raina ke ce lamba ta daya. Cikin raina soyayya ta kina ƙarin girma. A ban gaji ba da kalar wahalar da na sha ki sani da wata ki daɗa ni zan ji muri daga soyayya. Na faɗa miki na da na miki so ba karya bane ba, yadda nake ji ki zuciyata bayan kaina bane ba, yarda ki amsa duk da na san dai ba lallai bane ba. Fitar fuska to da girma kin tuka da miyar sarakai, kin ce